Barca da Safi e Anasuaro, da Puma Maraba da Kasua Gi Achilles e Aral Mazihu Nazarin Latafi Mike Sarki. Mungo Dalu da Mantinansa da Kari Ugar Mu. Ala Boot Mu Kun, Hankalina, da Zusi Yazua Soro Nurkamuni Asaikin Sunani Banja Jinmu Yezu Almazihu Amin. Kumazaku San Gaspia Kuma, Gaspia Kuma Zatasa Ka 3. Wanan Koyer Wawanda Shai Nabu Buwa Akani Yezu Almazihu da Ikahar Hada da Joseph Afokwa Na Achilles Yar Almazihu, Gana Nyazoa Bukhadar Duba Abu Buwa Game da Yezu Christi, Haihuwa, Mutuwa da Tashan Sadega Matadu. Wanan Yuku Alamurin da Suka Shafi Inaso Mukali Shai, Sabota Farko Bitris 4 Iota 11 Adanko Wa Magana, Bari Shai Ai Magana Amatsayin Malamanduba Na Alla. Idanko woman is Toki, Bari Shai Ai Shai Kamari Yada Da Icon Da Ala Kei Shaki, Suha Da Gabu Buwa Ala Iota Bada Tawarin Yezu Almazihu, Wanda Keda Da Kaka Da Mulkin Har Bada Baden. Amin. Yezu Christi Yas. Kuai Mani da Allah, Kumagas Kada da Nai, Zantafi and Shiriam Yukuwari. Kumidan na Jenna Shiriam Yukuwari, Sayan Dawo da Sama da Kazuwa Nai Kaina. Damaninda Naik, Akwai Kumakazama. Nai Nehanya, da Gaskiya, da Kumarai. Babu Maizuwa Warin Yuga Saitawarina. Yawanda Yariyata Game Nai, Kumabaya Sami Maganada, Yana da Abanda Yukanki da Shai. Da Maganar da Nafa'i, Ida Zata Yukunta Shaya Renar Arshi. Abu Buwan da Suka Shaif Yezu Christi Wayne na Yezu Christi? Yezu, Almazihu, Almazihu, Yuyu Banjajai, My CEO. Shaif, da Jirkanki Translation Nakamar Ibernanki Fasara, Almazihu, da Ukumateki Banjajinmu, Aban da Kefaruwa da Aribir da Kumaguma Shahu Yusa Saban El Kali. Yana Nanasu Yeka Keiko Keisu Don Vermin Redemptive Aki Amatsayan Anabi, Firest, Da Sarkin Mutanensa. Ishukan Manzani Surta 1782 Da Kuma 3, Ayotatu Sai Bulas, Kamar Yada Yasaba, Yotafi Agarsu, Kuma Don Yuku Rana Kanazabar Muwer Da Sudega Saikin Lidat Afai, Aya 3 Bayan and Don Nanasua Christi Yashawahali Yakumatashi Dega Saikin Ma, Tatu, Da Kumasua. Wanan Yezu Wanda Na'i Waizi Agar Ka Shai Na Almazihu. Ishukan Manzani Surta 18 Iota 5 Da Kuma Iota 28, Iota 5 Sad Da Sila Da Timid Isuka Zodega Makadaniya, Bulas Utilasta Da Ruu, Da Kuma Shada Wa Yahudawa, Su Yezu Shai Na Almazihu. Verse 28 Gaya Vigorously Kariyata Yahudawa Bainer Jamaa, Da Nana Dega Saikin Lidat Fi Su Yezu Shai Na Almazihu. Shafaif. Yaika Haka Namagana Da Ishaya. Ishaya Sur 61 Iota 1. Ruan Ubanja Jayala Negar Nai, Daman Ubanja Jaya Shafani Don Waizi Bashar Gay Matalaki. Yaiko Naizuwa Sheller Saki Gay Doru, Don Sheller Saki Gay Kamamu, Da Kumabud Nakarku Kuzuwa Gay Waanda Suka Or. Luka Sur 4 Iota 17 and 18. Iota 17 Kumiyaka Mika Litifan Anabi Ishaya. Dayubai Litifan, Yasami Indayaka Rabutasua, Aya 18, the Ruan Ubanjajai Natar Don Nai, Donman Yashaif Nai and Don Waizin Bashar Gay Matalata. Yaiko Naizuwa Sheller Saki Gay Doru, Don Sheller Saki Gay Kamamu Kumadawo Dega Bai Wamakafi Ido, Don Seda Dayanki Wa Anda Ixalunta. The Maiseo Nesabi Ayu Daik Kaira. Shafaif, Ko Almazihu. Sabura Suratatu Aya Tatu. Asarakananduna Yapatha Da Kanzu, Shugabani Aishawara Da Juna, Akanyu Banjajanzu, Da Kuma Almazihanza. Yes, Yezu Almazihu Shai Nedaya Sabura Magana Game, Mark Babi Nathri Aya 6 Saifarasi Yawasuka Fita Kuma Nandan Nansuka Aya Naisha Ter Dawa, Anzu Mutanan Irudasa Kanza. Yada Zasu Halaka Shaya Alaman Style Da, My Farin Psyche. Sabura Sur 45 Aya 7. Kasana Dalki Sukuma I Mugunta. Saboda Haka Alla, Alafanka, Yashaif Ka Da Man Feeder Na Farin Psyche Fai Da Yur Sayabai. I Braini Awa Sur when I am 9 Ka Kani Sadalki Kuma Ika Mugunta. Saboda Haka Alla, Alafanka,
Yushaf Kadam and Feeder Naferin Psyche Fai Dai Yur Seibai. All Gain Dai Yesu Christi. Yesu Benazari Nuwanan Shafaf. Yahya Sur Winaya 41 Sai Afaya Seimu Nawan Sabaitris. Yus Masa. Mansani Al Mazihu. Wandaika Fasera. Al Mazihu. Ishukan Manzani Sur 10-9 Ayah 22 Emasali Ariar Fafa, Suka Rui Yahud Winda Sukzana Dimesh Yu, Yana Tabatarwa, Su Wanan Yezu Shine Al Mazihu. Ishukan Manzani Sur Ta 10 Ayah Ta 38, Yada Ali Yashaf Yezu Benazari Daru Mike Sarki Dakuma Iko, Wanda Yutafi Akanyan Kaya Dakuma Worker Dadakwa and Aika Rananar Dega Shadan, Gamali Yana Ter Dashai. Raini Yashafewa Daru Mike Sarki Daika Nimter Dakuma Kankaris Toki Da Allah. Nabi Ayu Koranti Yawa Sur Wini 21 Dakuma 22, Ayah 21. Now Wanda Yutabatar Dam Yuter Dakuma Saikan Christi, Kumi Yashaf Mu Shai Ne Allah, Ayah 22 Wanda Kumi Yahadims Mu Kuma Bam Yuru Ansa Zukatan Muamatsayan Garandi. Da Farko Yahya Sur 2 Ayah 20 Amaka Da Wani Shafewa Dega Mike Sarki, Kumaka Sanabu Duka. Da Farko Yahya Sur 2 Ayah 27 2 Da Shafewa Wanda Kasamu Dega Gershai, Zana Saikinza, Ka, Kumabaka Bucket Arsua Kowiya Koyam Yuku. Amakamar Yada Wanan Shafewa Koyar Daku Game Da Dukan Kom, Kumashai Negaskiya, Kumaba Aria, Kumakamar Yada Shaya Sanar Daku. Zaku da wama saikin shai. Karistoki suna shafa teru mike sarki, tawarin yezu al mazihu. Shafewa, nana dot sarki ksuma daru mike sarki ken karistoki suit firstoki da sarakana, zuwa gay Allah. Baitris nafarko babi natu ayam nine amakai nemai zabat sara, anjinar faristasan babin sarki, satsarkar lama, nasa nam yusaman mutain. Suazakaya Sanar Da Goat Masa Wanda Yakaira Kudega Dafai Suwa Gay Maakakin Haskinza. Al Mazihu Neguda Mutam Amatsayan, Iron Namase, Farawa Sur 3 Ayata 15 Kumazan Saayishat Sakaninka Da Matter, Sakanin Zuri Yarka Da Tasid, Yazauj Panka, Kumazakuj Didijensa. Yezu Al Mazihu Nawanda Aka Mufo Rashi Akin Shayan Neg. Farko Yohana Sur 3 Ayah 8 Aizu Yubi. Naibli, Daman Shadani Aizu Yubi Dega Farko. Asabota Wanan Dalili Anala Daika Beshana, Daman Yurashi Akin Ibli. Sayan Nan Yezu Christi Yazo Daniel Lalitar Daikon Mutuwa Ibraini Yawa Sur Tatu Ayata 14 Amatsayan Yawa Sayan Nan Amatsayan Yarasan Partakan Natsoka Dajani, Shaikan Sakamar Yada Sherda Saikan Wanan, Sua Tahanyar Mutuwa Yahalaka Shai Wanda Lake Daikon Mutuwa, Su. Ashai Ne, Chaydan, Romawa Sur 16 Sur 20 Kumalan Nasalamazaku Tatak Shayan Da Ffun Zuananjima. Aalharan Ubanja Jinmu Yezu Almazihu Waitabada Gerku. Amin. Zuri Yar Ibrahim, Farawa Sur 22 Aya 18, Asaikan Zuri Yarka Dukan Alamanduni Yazasu Sami Albarka, Sabota Kaai Baisha Da Maganada. Yezu Almazihu Shai Ne Zuri Yar Ibrahim, Palati Yawa Sur 3 Ayah 16 Yansu Gay Ibrahim Dasari Yarsasuna Alkawarn Ayi. Yabas. Kumazuwa Gate Saba. Kumar Yada Nadai Yawa, Amma Matsayan Nadaya. Kumazuwa Gay Seed. Wanda Yate Shai Ne Al Mazihu. Anabi Kumar Musabat, Kubwar Sharia Sur 18 Ayah Ta 15, Yubanja Jaya Lafanku Zaita Yar Muku Dawani Anabi Kumar Nai Dega Saikinku, Dega, Yana Wanku. Shai Zaku Jai, Anana Lokesan Da Imsa Game Da Mutuwa, Yame Meda Adora Da Kumasake Yana Ayi Muku Waidin Israelawa Anabi Kumar Shai Wanda Shai Na Yezu Almazihu Zaizo. Yahya Sur Winaya 45 Philibus Yasami Nadala, Yus Masa. Mansami Wanda Musa Yasaikan Dokar, Kumama Nabawa, Rabuta, Yezu Benazare, Anufu. Firest Bayan Da Kwadin Sanabir Mal Kasadik. Yezu Almazihu Shai Nefirest Bayan Da Kwadin Sanabir Mal Kasadik. Idan Mukas Mal Kasadik, Yukasans Firest Nen Naala Ma Akakai. Farawa Sur 14 AE 18 and 19, verse 18. Sayan Nen Mal Kasadik Sarkin Salem, Yukawo Garasa Daruwin Inabi.
Yukasins Firest Nina Alama Akakai. Verse 19. Kumi Yusa Masa El Barka, Yus. Yabo Yutabata Bran Na Alama Akakai, Mamalakin Samada Asa, Salem, Yanan Yufan A Minki. Antsoon Sunan Nina Yurushalama. Sabura Sir 110 IFOR Ubangajai Arans Kuma Basasu Kar IT Ba. Kai Firest Nehara Bada Biza Gakadar Mal Kasadik. Yezu Amazihu Shai Nedaya. Ibrania was Sir 5 AE Na 7 Zuwa 10, Iota 7. Manda, Asaikan Punaki Namudantaka, Alokasan Dayamaya Upsala Kumadua, Ter Doksananan Kukanda Hawege Wanda Ibaya Si Shai Deba Mutuwa, Kumaika Jai Saboda Yatsuran Allah, Aya 8 Daya Chaya Ne, Kumishkoya Baisha Da Abandaya Shawahala. Verse 9 Kumatanda Eka Saika, Yasama Marubasin Harabada Sio Gaita Gwanda Iai Masa Baisha, Aya 10 Kal Da Allah Amatsayan Baban Firest, Biza Gaikadar Mal Kasadik, Ibrania Wasur Tasix Aya 20 Indariga Ashiga Germu, Koda Yasu Yasama Ba, Ban Firest Harabada Biza Gaikadar Mal Kasadik. Ibrania Wasur Ta 7 Aya 13 Zuwa 17, Aya Ta 13. Don Wanda Wanda Wadana Nebu Buwa Suna Magana Nedon Mulkin Wada Kabila Nedabim, Wada Bamutu Mindaya Officiated Abagadan. Verse 14. Donman Shine, Suyu Banja Jinmu Yatashi Dega Azar Yahusa, Dega Abanda Kabilar Musi Hai Magana Kombisa First Toki. Verse 15. Kumashai Nedakda Haka Yazui Yanzu Yafai Tabada Idan, Saikin Sifar Mal Kasadik, Akwai Tazo Dawani Firest Dabim. Verse 16 Wanda Yazo, Babisa Gay Doka Dawani Fleshly Amarni, Amabisa Gay Icon Dawani Emrayawa. Verse 17 Gay Shai Lake Shaderwa. Kai Firest Nehar Bada Biza Gay Kadar Mal Kasadik. The Senda Fida Dega Tushi Yes, Ishaya Babi Na 11 AE Winda 2. Dakuma verse 10, Aya 1. There's Asufido Arad Dega Tushi Yes, Kuma Branch Zagurma Dega Yasalanzu. Verse 2 Ruan Ubanja Jai Zaihuda, Agar Shai, Ruan Hakima Da Gainwa, Ruan Shawara Dakuma Iya, Ruu Na Ilami Dakuma Natsoran Ubanja Jai. Verse 10. Kuma 1 and Rana, Za Ayakadar Yes Ne, Wanda Zasutsaya Amatsayan Banner Gain Utain, Domina Alumni Za Neem Shai, Kumiyana Shimfi A, Marinda Zasu Maida Raja. Romawasur Ta 15 AE Na 7 Zuwa 12, Aya 7. Therefore Sami Juna, Kamar Yada Almazihu Yakar Emu, Yugi Akakar Allah. Verse 8. Now Nas Sui Yezu Christi Yazama Abawa Da Kasi Yadaman Gaspir Allah, Daman Yatabatar Da Alkawar Nai Wakakanin Mu, Aya 9. Da Suwa Alamai Kumasu Akaka Allah Saboda Jin Ansa, Kamar Yada Eka Rebuta. Saboda 1 and Dalili Zanfurta Ka Asaikana Alamai, Kumarara Wa Agesu Nanka. Aya 10. Kuma Asaik, Sayas. Ka Aya Myrna, Yu Alamai, Ter Dom Yuta Nensa. Aya 11. Kuma Asaik, Yabo Yutabata Ge Ubanjajai, Kudukana Alamai. Kuambake Shai, Dukkumutain. Aya 12. And Saik, Ishaya Kumiyas. Akwai Zizan Wani Tushan Yes. Kuma Wanda Yai Zaitashi Asai Sarada Alamai, Agar Shai Ge Alamai Zafaitan. Areshi Na Ubanjajai, Ishaya Sur Tafur Aya Tatu A1 and Rana Da Branch of Ubanjajai Zizama Da Kaya Da Kuma Da Raja. Kuma, Yishanda Isa Zasu Kasins M Da Mge Wa Anda Na Israela, Wa Anda Suka Ksir. Ge Ishaya Na Nabki Game Da Yezu Christi Reshi Na Jehovah. Wana Naya, Wanda Musa Asaikan Adora Da Koyer Runa Bawa Suka Ikati Urabutasu. Atsoon Alkali Latafi Nesaik Da Nabki Beishane Game Da Great Sito Da Kuma Aki Akasins Ya Ie. Yezu Almazihu Shai Na Yezu Mai Gurma Sito, Shafaif, Da Mai Sito Namaza. Wanan Sunan Nanasu Yezu Da Eka Ishwo Nada, Izini, Kuma Jirma Mawa Amatsayan Mai Sidan Maza. Ibrania Wasur 5 AE 4 Zuwa 6, Aya 4. Kuma Babu Mutumindakan Wanan Daraja Wakanza. Amwanda Eka Kaira Da Allah, Kamar Yada Aruni Yukasins. Verse 5.
Saikuma Christi Bikes Arcade Kansi Hasana Babin Firest Ba, Amishine Yasmasa, Kaine Ana, Yanin Nasana Mehe Finka. Verse 6. Kamar Yada Yakuma Sawani Wari, Kai Firest Nehara Bada Biza Gekadar Mal Kasadik. Ishaya Babi Na 11 AE 2 Zuwa 4, Aya 2. The Ruan Ubanja Jai Yana Kanshai, Sai Ruan Hakim Da Gainwa, Ruan Shawara Da Arfi, Ruu Na Ilami Da Kuma Na Tsoran Ubanja Jai. Verse 3 Da Nama Na Asaikan Tsoran Ubanja Jai, Kumi Yaza Ie Ukanki Ba Da Gaban Idanansa, Kuma Bashiri Atawarin Labari Na Gakan Uwa. Aya 4. Bhaktar Da Dalki Ie Ukanki Da Matalata, Da Kumi Yank Shawara Da Dalki Gay Mazut Ali U Na Duniya. Yaza Buj Da Isa Da Senda Na Bakinsa, Ter Da Nunfashin De Galip Yazaku Kashin Yugi. Ishaya Sur 49 Aya 6 Lalyas, Single Quote Shai Neku Makanan and Wani Abu Da Yakamata Kazama Bawana Don Matsur Da Kabalan Yakubu, Kuma Don Miyar Da Kaya Wadenda Na Israela. Zan Kuma Baka Da Wani Hast Gilamai, Don Kazama Na Wasito Zuwa Iyakar Dunia. Single Quote, Johanna Sur 5 AE 36 Da Kuma 37, Ayata 36. Amina Da Wada Gagaru Marshada Fai Da Yahayata. Daman Ishukan Da Yuba Yaban Nyangama, Amin Ishukan Nanda Nik Ai, Shada Nai, Sui Yuba Yayako Nai. Verse 37. Kuma Da Yuba Kanza, Wanda Yayako Nai, Yashada Nai. Kata Jinwari Arza Kaun Lokasai, Kuma Bagani Kamaninsa. Ishukan Manzani Sur Tatu Aya 22. Yanawa Israelawa, Kujai Wanan Magana, Yezu Benazare, Wani Man Shada Ta'alazuwa Gerku, Tamu Ajizai, Da Abu Buwana Alajabi, Da Alamu Waanda Yai Tawarinsa Saikinku, Kamar Yadaku Kanku Mano, Hyphen Hyphen Da Nai Ai Manai Da Sua, Yezu Shine Almazihu, Shine Ai Manai Da Sua Shine Akei Almazihu. Almazihu Dega Saikin and Abawa, Da Mai Sita Laika Da Allah, Sui Yukasans, Awada Kama, Abanda Yai Yairan Zama. Wanan Shine Ai Manai Da Bishara, Tawarin Banaskiya Saikin Wanda Shai Kadai Mazaza Ayakawa Wa Allah. Sui Yezu Shine Almazihu Neshe Dar Allah, Da Kuma Banaskiya Wanan Yunshi Wani Karista. Wanan Shine Bishara, Afarko Koranti Yawa Sur Ta 15 AE Wanzuwa 4. Aya 1. Moreover, Yanawa, Zen Beshanam Yuku Da Bisharar Da Nasanar Daku, Wada Kuma Kasamu Kuma Saikin Abandaza Kap Saya, Aya 2. By Wanda Kuma Kasami Sito, Idan Kafaku Su Maganar Da Nasanar Daku, Sai Daiku Ai Mani Abanza. Verse 3. 4. Nayar Yuku Tanda Fari Abandan Naikuma Nasamu, Suma Almazihu Yum Yuru Damans Yun Yabanmu, Kamar Yada Litat Afai, Aya 4. And Sua and Binshai, Da Kuma Sui Yatashi Arana Ta Yuku, Kamar Yada Litat Afai. Afarko Koranti Yawa Sur 12 Aya 3. Therefore Nasanar Daku Sua Bamai Magana Tawarin Ruan Ali Akairi Yezu Lanan, Kuma Babu Wanda Zaya Yasu Yezu Ybanja Jai Nefes Daru Mike Sarki. Da Farko Yahaya 5 Aya 1 Wanda Yai Manai Da Sui Yezu Shine Almazihu Da Ika Haith Allah, Da Kuma Dat Wanda Lake Sun Sa Wanda Yahaifai Ma Sun Shai Wanda Shine Haifath Dega Ger Shai. Adangin Da Ali Yakekaira and Allah, Mata Sur 27 Aya 54 2, Sag Da Jaruman Da Wa Anda Suk Ter Da Shai, Wanda Sunat Saran Yezu, Yagajir Jasar Kaza Da Kuma Abu Buwan Da Suka Faru, Sayut Sarada Werai, Yes, Lao Wanan, Shine and Allah, Adangin Da, Mutuman Yeet Kaira and Mutam, Luka Sur 22 Aya 69, Lahara, and Mutam Zaisana Adain Magai Kan Allah. Yezu Almazihu Shine and Mysito Da My Fansa Dega Mutain, Wun Peter Sur 3 Aya 18 Daman Almazihu Maya Shawahala Saaya Damans Yunyabanmu, Maya Dalki Saboda Marasa Dalki, Daman Yukai Mugi Allah, Ankashi Shaya Jaiki, Aman Riyar Daru, Yezu Almazihu, Nasa Neda, Allah, Allah Ayat Saya Ge Yuga, Da Ansa Yezu Almazihu, Ruu Mike Sarki. Thurawa Sur 1 Aya 26. Sayan Nen Aliyas,
Bari mu I mu dum psychin sifar mu, da kamanin mu, bari su malaki kifayen da su pa psychin tiku, da tsin psyen sararin sama, da kuma kan dagobi, a kan du kanduna ya da kuma kan kauna bumai marif da su a gen psyche a psychin asa. Allah, Hebrew, Elohim, Jemmy, Ishukan Menzani Surta 17 Iota 29 Tun Sayan Men Kamar Yadam Yusri Yar Alan Ne, I, by Kamadam Uai Tunan in Sua Alan Iam Nemizalankusanariya, Kota Zerfa, Kota Dutsba, Sasa Da Ark Da Kumam Udana, Rar. Romawa Surwan Iota 20 Gay Merargan Uwa Abu Buwa Nashai Dega Halitar Dunia 8 Gainan Haka Fili, Da 8 Gain Da Abu Buwan Da 8 Ai, Ko Da Ikan Samada Wami Da Ala Aya. Don Haka Da Suasu Nebater Da Yusiri. Kalasiya Wasur 2888 Zuwa 12, Aya 8. Beware Kada Wani Gaini Mar Daku Tahanyari Luminsa Da Bensa Da Hayanki, Bayan Da Ala Dharmaza, Bayan Da Rudimans Maduniya, Da Kumaba Bayan Al Masihu. Verse 9. For Shaisana Dukan Falala Ta Ala Aya Jaiki. Verse 10 Kumakun Kasan Sai Kukan Ashai. Wanda Shai Neshu Gabandukan Sarada Da Iko, Ayata 11 E Wanda Kumakut Kasi Yater Da Kasi Yasenya Bater Da Hanyuwa, Atashur Kashi Jaikan Zunyuban Jaiki Da Kasi Ya Almazihu, Ayat 12 and Bin Shai Da Shaya Baptisma, Asaikantaku, Makuntashi Ter Da Shai Tahanyar Banaskiyar Da Iki Na Allah, Wanda Yatashi Shai Dega Matatu. Yahaya Sir Wani E Na Wanzuwa 5, Ayat 1. In Saikin Farko Akwai Kama, Kaman Menkuwa Ter Da Ali Yake, Kaman Menkuwa Ala Ne. Aya 2 Haka Shai Netun Filizal Yake Ter Da Ala. Aya 3 Dukan Abu Buwa Da Ika Senya Da Shai, Kumaba Ter Da Shai Bawani Abu Senya Sua Ika Ai. Verse 4 Shai Netushan Rai. 1 and Rai Kuwa Shai Nehaskan Mutain. Verse 5 Haskas Kaka Saikin Duhu, Da Kumaduan Shai Ba. Yahaya Sir Wanaya 14. Kaman Menkuwa Yazana Mutam, Yazana Asaikin Mu, Muka Duba Aka Akarsa, Akakas Tamaka Isan Adega Warinu Bansa, Saik Da Ahari Da Gfilibiawa Babi Natu EE 5 Zuwa 11, Aya 5. Let 1 and 2 Nani Asaikin Ku, Wanda Shai Ma Asaikin Almazihu Yezu, Aya 6 Wa, Kasansiwa Asaikin Nani Na Allah, Yazaki Shai Bafashi Yazama Dadai Da Allah, Aya 7 Amasanya Kansan Nawani Suna, Kumi Yadaki Agar Shai Ashur Bawa, Da Kuma Ika Sanya Asai, Kinsifar Mutain, Aya 8 Kuma Anasamu Afashan Matsayan Wani Mutam, Sai Yazantar Da Kansa, Kumi Yazama Bayesha Gay Mutuwa, Ko Da Mutuwa Iter. Verse 9 Saboda Haka Nekuma Ali Wakaka Shai Mefafisiyar Akaka, Yakuma Bashai Da Wani Sunan Menda Kaburbishin Kaun Suna, Ayata Tensua Asaikin Sunan Yezuko Waspuiwa Saitaru Suna, Abu Buwa Asama, Da Kuma Abu Buwa Dunia, Kuma Abu Buwa R, Ashin Asa. Aya 11 Kuma Sua Kaun Harshi Akamada Furta Sui Yezu Almazihu Ubanja Jaine, Daman Akaka Ali Yuba. Da Farko Tamatha was 3 Babi verse 16 Kuma Bater Da Shawar Mai Gurma Shai Ne Azarin Evanin Mu Muami, Ali Ubeshana Saikin Jaiki, Barada Saikin Ruu, Gaini Malayaku, Waisi Gayalamai, Yai Mani Da Shai Aduniya, Yakarbi Shai Zuwa Da Kaka. Matasur 28 verses 18 Da 20, Aya 18. And Yezu Yazo Yai Magana Zuwa Gersu, Yes, Alaikan da Ika by one Naya Sama da Asa. Verse 19, Tafi Fakul me Jirder da Duka Alamai, Kunai Muzu Baptisma da Sunan Yuba, Da Da Kumaru Mike Sarki, Aya 20, Kunakoya Muzu Sukai Dagiya Karabandan Na Amarsku. Kumalau Nenai, Ter Daku Koyashi, Harzuwa Iakasin Samani. Amin. Alzans Tabadar da Sui Yezu Christi Shai Ne Allah. Kumi Yunasa Ne Da Ala Aya. Yezu Almazihu Haihuwa, Ishaya Nabsan Yezu Almazihu, Ishaya Sur Ta 7 Aya Ta 14, Saboda Haka Ubanja Jaikan Sazai Baku Alama, Gishai, Buderwa Za Junabi Ayu Ta Kuma Haifai A, Za Ta Kairasu Nansa Imanul. Ishaya Sur Ta 9 Aya Ta 6 Gay Manawani Yaro N Haifai, Zuwa Ger Mu Da Wani Den Eka Bai.
Puma Kwan Nadan Zata Kasin Sakafa Arsa. Puma Sunan Sasa Akira Alajabi, Masha Worki, Mabuwei Allah, Yuba Medawami, Sarkin Salama. Yezu Almazihu Ihu Wasika Amata Sir 1 verses 18 Zuwa 25, Ayah 18. Now Ihu were Yezu Almazihu take Kamar Haka, Bayan Mariamu Mehefiar Ika Tashanta Wayufu, Kafan Suzo Ter. Taika Samu Ter Dayero Daru Mike Sarki. I am 19 Sayufu Majanta Kuwa Dayaka Kawai Mutam, Kumabaso Susata Jamal Mizali, Yai Naishar Susanya Tatafi Azers. Verse 20 Ama and Dayai Tunani Game Dawa Ananabu Buwa, Sai Gaywani Malayakan Ubangajai Abishana Gershaya Mafurki, Yes? Yufundawuda, Kada Kajaitsur Nakar Muku Mariamu Matarka, Daman Abandayakai Saiki Asaikantan Nenaru Mike Sarki. Verse 21, Kumatafidar Dawanian, Da Kumazaku Aikaira Gesunan Yezu, Daman Shai Nezai Saki Mutanensa Degasunu Banzu. Verse 22, Saidat Wanandayaka Aisu Ashai Daman Asaika Wandayaka Ai Magana Dayubanjajai, Tahanyar Da Anabi, Yes, Aya 23, Geshai, Bugurwasata Aiter Dayero, Takuma Hefai A, Kumasu Kaira Sunansa Imanul, Wandaika Fasara, Later Dom Yu. Verse 24 San Nen Yufu, Anatazo Dega Barki, Suka Aika Mar Yada Malayakan Ubangajaya Mar Shai Dai Adaki Geshai Dom Nadarsa, Aya 25 Dakuma Bai Santahar Takawa Hefai Anta Nafari, Kumia Kaira Masasuna Yezu. One in Koyer Wanda Shai Nabu Buwa Akan Yezu Almazihu Daika Harhada Da Joseph Afokwa Akilizi R. Almazihu, Gana. Luka Sur 2 EE 5 Zuwa 7, Aya 5 Dr. Rajista Ter Da Mary, Yatashanta Madarsa, Wanda Yate Ter Da Yero. Verse 6 Don Haka Shai Na, Sua Ian Da Suk Kan Kuwa, Saikan Kunaki Aka Kamala Danta Atsrar. Verse 7 Saita Hefai Anta Nafari, Yasa Shaya Zanant Sumoki, Takuma Kwantar Da Shaya Wani Koman Dagobi, Daman Babu Dakin Sumasakin Ba. Luka Sur 2 Aya 21 Darana Tatakwas Daika Kamala Don Kasiya Dega Saikin Yara, Sunansa Daika Kairi Yezu, Sunan Daika Badam Malayika Yafada Kafani Asana Asaiki, Ame Haifa. Darayu War Yezu Adunia Nayaza Akazu Kashi Biayu Mai Burmalo Kasai. 1. Suna da Zayman Rayu War, Har Yazama Game Da Shi Karata Laden Da Hihuwa. Luka Sur 3 Aya 23 Yanzu Sai Yezu Da Kansi Afar Haidamarsa Game Da Shi Karata Laden Da Hihuwa, Kesan Siwa, Kamar Yada Yakamata, Anyufu, Anheli. 2. Suya Rayu War Lama, Wanda Date Game Da Shekaru Yuku. Yezu Christi Mutuwa Da Kumak Sairuwa. Ishaya Nagsan Yezu Almazihu Mutuwa Dakuma Tashin Matatu, Ishaya Sur 53 EE Wenzuwa 12, Verse 1. Kuyugas Kata Jawabinmu? Kumawanda Yada Hanu Da Ubangajai, and Soccer? Verse 2 Daman Yaza Gurma Gabansa Kumar Wani Mshuka, Kumamatsayan Tushandega Sendarari R. Asa. Yabashai Da Wani Tsari Kokumalinas. Kumalokasan Da Muka Genshai. Babu Kaya Daya Kamadam Uai Mufan Shai. Verse 3 Yaika Reina, Kumasan Ariyata Da Maza, Aman Na Bayan Da Matsai Nasaga Da Bayan Saiki. Kuma Mubui, Kumar Dai Shai, Mufuskoki Dega Ger Shai, Yaika Reina, Kuma Ba Mugurma Shai. Verse 4 Lao Nesh, Yahaifa Mugriefs Kumazai Mubayan, Amadak Da Haka Munadaraja Shai Sok, Sitar Tai Allah, Da Kuma Shaif. Verse 5 Amaika Ai Masarani Sabodas Unyabanmu, Aika Bruised Game Yaguntar Dam Yuka Aikata. Azaga Sabodam Yuzayman Lafiya Yagar Shai, Kuma, Da Shah Munwork. Verse 6 Dukan Mukamar to making Yuka Bada. Munjaya, Kaundaya, Nasa Tafurki, Kuma Yubanjajaya or Masa Lafafan Muduka. Verse 7 Aika Ware Da Yusayim, Amadak Da Haka, Sayubai Bakin Sabag. Yaika Kaya Matsayan Rago Gekiza, Kuma Kamar Tunkiya Kafantasazayan Neshairu, Saboda Haka, Sayubai Bakin Sabah. Verse 8 Yaika Daka Dega Kurkuku Kuma Dega Sharia,
Kumu Wanda Sai Beshana Samanansa. Daman Yeka Yank Dega Azar Mazurai. Daman Dale Fafundan Najamari Yeka Sok. Verse 9 Kumasuka Sanya Kebarinsa Ter Dam Yugi Amadan Mazu Arzikia Warin Mutu Wursa. Saboda Yai Prada Batashin Hank Lai Ba. Bayadawani Hangia Bakinsa. Verse 10 Amadakda Haka Yarda Dayubanja Jaya Uj. Yasa Shayai Bain Saiki. Lokasinda Kai Ransahadaya Daman Zuyubi, Yasa Gainan Zuri Yarza, Zaitsawanta Kwanikin Zuba, Kumadayarda Ubanja Jai Zasu Sina Zaruhanansa. Kanaki, Kumadayarda Ubanja Jai Zasu Sina Zaruhanansa. Aya 11 Yasa Gainan Aki Naransa, Da Kumazama Gamzu. Bayilman Sa Bain Asali Hai, Bawan Sa Zagaspada Dayawa, Daman Yabayakar. Verse 12 Saboda Haka San Rabba Shai Da Wani Rabo Ter Da Baba, Shai Nekumasai Rabba Gnima Da Karfi, Saboda Yazubo Ransagi Mutuwa, Kumiyaka Idea Ter Da Azalumai, Kumiyak Da Zunyubi Da Yawa, Yasanya Situ, Daman Mazu Arna. Luka Sur 24 EE 44 Zuwa 48, Aya 44. Venus Muzu. Wa Anansu Nesantachukandan Naai Magana Daku, Sagdan Nik Ter Daku Haryanzu, Sua Dababu Buwa Dula Saika Abandaika Rabuta Ador Tam Yusa, Da Nabawa, Daku Mazabura Game Don Nai. Verse 45. And Yabu Tankalanzu, Daman Suya Fahinta Don Nasasi. Verse 46 Sayananias Muzu, Haka Yaka Rubius, Kumatai Haka Niyazamadul Daman Almazihu Yashawaya, Kumiyutashi Dega Matatu Arana Tayuku, Aya 47, Kumatu Badaga Farazu Yubai Kamata Ayi Wazinta Saikin Sunansa Wadukana Alamai, Tun, Ayurusha Lima. Verse 48, Kumakon Neshadan Wa Ananabu Buwa. Matasur 27 EE 45 Zuwa 50, Ayata 45. Yanzu Dega Saikin Shida Aur Har Da Arfi Yuku Naye Masai Duhu Yuru Dukan Azar. Verse 46 Kumagame da ter our yezu yega muria da muria mai arfi, yes? Ili, ili, lama sabak na? Su shai ne? Yala na, don mi ka yashi nai? I 47 wasu dega saikin wadenda ket seya warin, alokasin da suka jaisua, yes? Wanan man eka karanilaya. I 48 man da manaya dega saikin zu yishwo budu. Kumiyadaki Wani Sozo, Yasaika Shai Daru and Sami Da Kumasanya Shai Akan Wani Reed, Yamaya Shai Zuwa Ger Shai, Tasha. Verse 49 Surans. Bari Shai Kadai, Bari Mugani Koulaya Zizo Yaseki Shai. Verse 50 Sai Yezu Yega Muria Saik Da Babar Muria, Da Kumabada Upruansa. Wanan Koyer Wanda Shai Nabu Buwa Akan Yezu Almazihu Da Ika Harhada Da Joseph Afokwan Nayakilazi Ar Almazihu, Gana. Matasur 28 AE Wunzuwa 7, Aya 1. Now, Bayan Azabar, Amatsayan Renar Farko Tam Mako Jasaba, Mariamu Magadalia Da Aya Mariaman, Suka Jaganan Kabarin. Verse 2 Gishai Kuma, Akwai Wada Babar Rawar Asa. Daman Wani Malayakan Ubanja Jaini Asako Dega Sama, Yazo Da Burji Mabaya Da Duts Dega Ofar, Yazana Kai. Verse 3 Yardar Sahast Kamar Wal Iya, Chufafinsa Kuma Ferrara Fat Kamar Sano. Verse 4 Kuma Da Mazu Gadi Gurjisa Saboda Tsaro Dega Gershai, Kuma Yazama Kamar Sun Mutu. Verse 5 Ama Malayakan Uanzi Yasmata. Kata Kujai Tsaro, Daman Nasani Yezu Kuknima. Wanda Ika Jaxi I. Verse 6, Baya Nan. Daman Yatashi, Yada Yas. Kazoku Gawarin Da Ika Sa. Verse 7, Kumatafi Mazaku Gaya Waome Jairansa, Sua, Yatashi Dega Matatu, Kumalau Naya Kafaruwa Kafan Kazuwa Azar Galili, Akan Nezaku Genshai. Gishai, Nagaya Mugu. Ishukan Manzani Sur Tatu EE 22 Zuwa 28. Aya 22. Yanawa Israelawa, Kujai Wanan Magana, Yezu Banazare, Wani Mansheda Ta'alazuwa Gerku, Tamu Ajizai, Da Abu Buwana Alajabi, Da Alamu Wa Anda Yaita Warin Suasai, Kinku, Kamar Yadaku Kanku Masani. Verse 23,
Shai, Anasis Tan Naishan Yufi Darikisanin Alla, Ka Daka Da Mhnayanzu, Suka Jaiksi I Shai, Daku Masada Kashi. Aya 24, Wanda Ali Yatashi Up, Tun Saku Da Wail Halan Mutuwa, Daman Basaya Shu Sui Yakamata Gudanar Da Shai. Verse 25, Bamada Wuda Yaskin Da Shai. Ina Hango Yubanja Jaiko Da Yashi Kafan Fiskata, Lao Nesh, Ahanan Dema, Suasaniya Basada Gurjis. Verse 26 Saboda Hakazusi Yada Farin Psyche, Dakuma Harsh Nayai Farin Psyche. Haka Kuma Nai Jaiki Nimazasu Huda, Abej. Verse 27 Gamaka Basai Bar Reina Hades Ba, Basaka Yo Your Mike Sarki Gainan Sinhanki Darishawa. Verse 28 Kasanar Da Nai Hanin Rai. Zaka Ai Da Nai Psyche Da Farin Psyche Agunka. Ishukan Manzani Surta 3 verses 13 to 16, Ayah 13, Alan Na Ibrahim, Da Ishaku, Da Yakubu, Alan Kakaninmu, Akaka Baransi Yezu, Wanda Kuka Bashi Up, Kumasuka Ariada, Agaban Bilatus, Sag Da Uterus Isaac Shai. Verse 14, Amaka Ariada Again Da Alan Mike Sarki Da Kumajust, Kumi Unemi Wani Kazan Kai Da Zada Baku, Ayah Ta 15, Kumasuna Kashi Prince Narayawa, Wanda Kumali Yatashi Shai Dega Matadu, Wanda Muneshedu. Verse 16, Kumasunansa, Tawarin Bamaskiya Saikin Sunansa, Yabamutuman Nanda Karfi, Wanda Kuka Gaini Dasani. Hakika, Bamaskiya Da Take Tawarin Shai Yabamutuman Nan Saikaki Ark Sakur Agaban Kuduka. Ishukan Manzani Sur Tafori E Tenzua 12, verse 10. Bari Yazamasanen Agar Kaduka, Da Kumaduk Janur Israela, Da Sunan Yezu Amazihu Benazare, Wanda Kukuka Jaiksi I, Wanda Kumali Yatashi Shai Dega Matadu, Da Shai Wanan Mutuman Nen Yaitse Yagabang, Kulafi I. Verse 11, Wanan Shai Ne, Dutsan Da Ika I Da Kumajina, Wanda Yazama Mafifasan Dutsan Jini. Verse 12, Kumababu Sio Gaywani, Daman Babu Wani Sunar Shin Sama Daika Biyar Saikin Mutain, Wanda Dol Nem Yusami Sio. Kawai Yezu Amazihu Zaya Yasis Ka. Ishukan Manzani Sur Ta 5 AE 30 Dakuma 31, Ayah Ta 30, Alan Kakanin Muyata Da Yezu Wanda Ka Kashi Ta Radea Itas. Verse 31, Shayali Yadakaka Gaita Mansi Yazama Prince, Kuma Mai Sio. Daman Bawa Israela Hanyar Tuba Dakuma Gafarar Zunyubai. Ishukan Manzani Chapter 13 AE 26 Zuwa 30, Ayata 26, Yuku, Yanawa, Zuriyar Da Yalan Ibrahim, Dakuma Wadanda Asaikinku Wanda Yajait Zoran Allah, Taku Dakamar Sitan Da Ika Eko. IR 27, Gay Wadanda Sukasana Yerushalama, Da Shukabanin Su, Daman Basu San Shai Ba. Kumabako da Morian Dega Saikin and Abawa da Ik Karantawa Kowas Azabar, Sun Saika Sui Yukanta Shai. Ayah 28, Kumada Sun Samu Wada Hanyar Gay Mutuwa, Agar Shai, Suka Roi by Latus Sui Yukamata Kashi. Ayah 29, Yanzu Alokasin da Suka Saika Dukan Aban da Ika Rabuta Game da Shai, Suka Sako da Shai Dega Kangungaman, Takwantar da Shai Akabari. Verse 30, Amali Yatashi Shai Dega Matadu. Al Mukoi Nesu Yezu Christi Ne Allah, Yun Nasa Ne Da Allah, Da Al Mazihu, Yuyu Banjajai, Mai Sio Yeko Dega Samazuwa Jai Mutain Dega Zunu Banzu. Shin, Kunchirai Subada Kaizuwa Ger Shai Amatsayin Mai Satanka. Zakai Yazi Arki Church of Al Mazihu Kusadaku Daman Nazarin Latafi Mike Sarki. Har Iliya. Zakai WhatsApp Dom Yuakan 0506425348. Wanan Koyer Wanda Shai Nabu Buwa Akan Yezu Almazihu Da Ika Harhada Da Joseph Afokwa Na Akilizir Almazihu, Gana Akilizir Almazihu, Gana, Sunagashi Kuduka Asaikin Sunan Ubanjajai Yezu Almazihu, Amin.